da yake jawabi a yayin ziyarar Malam Hassan Ibrahim ya ce wannan ci gaba zai inganta fitar da amfanin gona zuwa kasashen waje da kuma samar da kasuwa tare da inganta rayuwa ta hanyar karuwar kudin shiga na manoma inda ya ce hakan ita ce manufar gwamnatin jihar Kano. Shugaban shirin ya ce ziyarar sun yi ta ne don duba cibiyoyin adana amfanin gonar da aka samar domin da ake kan karasa gina su wanda gwamnatin jihar Kano karkashin shirin na noma da kyautata rayuwa ta yi niyya don tabbatar da dorewar cigaban noma ta hanyar hada-hadar kasuwancin sa a jihar Kano. Malam Hassan Ibrahim ya kara da cewa karkashin shirin na noma don kyautata rayuwa sun samar da titi mai tsawon kilomita 3.6 a ƙauyen Balare da ke yankin karamar hukumar Ajingi domin hada manoma da gonakinsu. Gwamnati so take ta haɓaka noman shinkafa ta hanyar zamanantar da harkokin shinkafa tun daga noman zuwa sarrafa zuwa kasuwanci. Amfanin wannan katafarin guri shine mu canza yanayi na noma, mu canza yanayi na kasuwancin shinkafa da manomanmu da al'ummu suke. A cewar sa, wani bangare na ziyarar shine domin wayar da kan manoma kan alakar da ke tsakanin shirin da wani kamfani mai zaman kansa wanda ke shirin daukar dukkanin kayayyakin amfanin gona da suka samar karkashin shirin appeals wanda ke gudana akan noman shinkafa da tumatir da kuma alkama. Shugaban ya kuma bayyana cewa gwamnatin Kano a karkashin shirin na noma don kyautata rayuwa ta gina cibiyoyin hada-hadar amfanin gona guda 9 a wurare daban-daban a fadin jihar tare da gina hanyoyin shiga gonaki waɗanda za su hada manoma da kasuwanni ana kawo musu kayayyaki da ake bukata da kuma sayi a farashi mai sauki. Anas bangaren manajan tallace-tallace na kamfanin da ke da haɗin gwiwa da shirin na appeals da ke nan Kano da Jigawa Malam Alkasim Abdulsalam ya ce kamfanin yana sana'ar noma da tallafa manoma da kayan amfanin gona kamar taki, iri da sinadarin da ke ba da kariya ga amfanin gona. Wasu daga cikin manoman da suka amfana daga tallafin sun gode gwamnatin jihar Kano bisa agaza musu da ta yi don kyautata rayuwarsu ta karkashin shirin na noma don kyautata rayuwa. Sannan sai babban muhimmin abin titi, wanda titin nan a baya in muka zo muka yi noman nan a nan muna yin noma dukkanin buhu ɗaya na shinkafa idan ka tayi fitar da shi daga cikin fadaman nan kafin ka kai can bakin kasuwa inda 'yan kasuwa za su zo su tsaya duba da wahalar hanyar, mota ba za ta iya zuwa ba. Yanzu kuma ga hanya har bakin fadama. Mun shiga hali mara daɗi saboda buhun shinkafa guda ɗaya daga nan in ka ɗauke shi kafin ka higar da shi cikin gari aƙalla ba a ƙasar ba wani za ka kashe man naira 1,000. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.